Assalamu alaikum jama'a. Ni ne naku Umar Wantu comedian. Sunan channel din mu Kurna City TV. Ya Allah masoyan mu da kuke. Duk wanda ya kalli video kuna buƙatar ya danna mana subscribe. Sannan ya danna ƙararrawar sanarwa. Dan sanar da shi da zaran mun daura sabon video. Ta sunan channel din mu Kurna City TV. Shine sunan channel din. Yawwa ga ala koranan sai ku ta. Feels me up your juice.